Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma' wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Ita wannan lakca da za a yi yanzu kwaskwarima zan yi mata faifa ce da aka gabatar da ita a Michael Watidula College a Lagos 1 zuwa 4 ga watan March 2021 a wani taro da aka yi akan the role of social media in promoting the Arabic culture, Nigeria case study. To akanta aka yi, to yanzu kuma shugabanni za a yi wa. Saboda ka na san laraba suna cewa da kulle makamin makalo. Wani muhalli na da abin da za a faɗa, abin da ne a wancan ba dole shi zan yi anan ba. Da farko shimfiɗar da zan yi a kan ita social media kafin na shiga ina so in ja hankalinmu a kan wannan zamanin da muke ciki yanzu yana da abubuwa guda 4 da suka fito ɓaro-ɓaro, amma kuma waɗannan guda 4 wato ba masu daɗi ba ne. Na ɗaya shine ƙarancin ganin girman komai, shine abu na farko. Tun daga kan ubangiji subhanahu wata'ala abin da ya yi ƙasa, ganin girma ya faɗi ya yi ƙasa. Na biyu, ƙarancin jajircewa akan kowace irin harka. Ba a iya tsayawa a jajirce a yi abin da ya kamata. Abin ya fito sosai yanzu. Ina tunawa cewa a wannan mahallin da nake tsaye yanzu, lokacin da muna ɗalibai a wannan makaranta, tun ina aji 1 na fara a tara min assembly hall na ɗaliban SAS in ba su lecture da harshen larabci. Tun na aji 1 a nan inda nake tsaye haka muke. Wa lokacin ɗalibai yadda girmamawa take tsakaninmu ta fi yadda yake tsakanin ɗalibai da malamai a yau. Sannan illa ta 3 shine bakin ganga. Yau a samu kaifi ɗaya a cikin mu'amala sai wani da wani, wanda ya jawo ba a ci gaba ta hanyar irin waɗannan halaye na bakin ganga. Mutum a nan ya yi daidai, can kuma ya koma ya canja. Sannan illa ta 4 ita ce da banna da miyagun ayyuka a guri ɗaya suke a kafe sai wanda ya kai kansa, amma yanzu ya haɗa su ake yi ta kowace fuska, wanda shi ne mahallin da za mu yi magana. Da idan aka ce banna ake yi ta shan giya ko makamancinsu a iya gurin yake sai wanda ya je kansa. Yanzu kuwa da mukami na siyasa ake amfani, misali kasashen turai su shirya abin da suke so a yi dokoki, a ce an ba wa sauran kasashe sai sun yi doka akan wannan. Haka ake ta yi. Akwai
wani littafi da aka rubuta akan Child Right Act. wannan littafi yana da shafi ya fi 1000. abubuwan da aka tsara wanda za a yi wa ƙaramin yaro to kare ba zai ci ba, kuma abin da suke cikin irin wayannan dokokin su ne sakamakon su yake fitowa a Amerika yanzu. yaro shiga makaranta ya harbe yan uwansa, ya harbe malamai. to wannan irin su ne suke haifar da banna da iko. haka ba kowace ƙasa. ni ne na shugabanci duba littafin a Kaduna, sai da na zabge shi daga shafi 1000 da ɗoriya ya koma 300. duk abin da ba zai mana amfani muka cire shi gaba ɗaya, amma duk da haka har yanzu bai zama doka ba. wannan shine abu na 4 na alamar wannan zamani. to don haka yanzu ita social media sai ka so za ka sa ta anan ko anan. abinda zan ce na farko, in aka ce media da larabci ana kiransa tawasul, wato sadarwa. me ake nufi da shi shine don mutum in kuna tare da shi ba za ka san abin da yake cikin zuciyarsa ba sai ya furta magana ko ya yi wani aiki, to shine za ka yasa abin da yake kira tawasul, shine media, wanda abin da yake cikin zuciyar mutum yi maka bayanin da za ka fahimta, ya kai kuma ka yi masa ya fahimce ka. don haka yana da hanyoyi guda 3 ta yadda ake gabatar da saƙo. to mai hankali idan an tashi yi masa magana, in aka yi to zai yi adalci. adalcin nan shine zai fahimci akwai saƙon mai magana, akwai kuma fahimtar mai ji, mai sauraro. ba dole ba ne fahimtar mai sauraro ta yi daidai da saƙon mai magana. to na rashin hankali yake fitowa a rayuwa. idan mutum ya faɗi magana wani ya ji fahimtarsa sai ya wancan hukunci a kai, to sai zalunci ya shiga. shi sa shari'a a kotuna ba ta yadda ta yi haka. to hanyoyi guda 3 ne da ɗan adam yake bayanin kansa ga wani. hanya ta farko shine furci. zai furta kalmomi da harshen da yake magana da shi, kuma ɗan uwansa iji ya fahimce shi. hanya ta biyu shine yanda yake fitar da sauti na gama sautinsa yadda yake fitar da shi, shi ma sako ne a ciki. idan misali mutum ya zo ta nan zai wuce, ya ce wuce da wuce suna da bambanci. wuce kaga sautinka shi ya ba da abin da kake, sakon da kake so. ce ɗauki, ta ce ɗauki, shi ma haka. kuma a yafe ni da yawa mata in suka yi yaji suka je gida, in za ta yi bayanin kanta da mijin sai ta ce na ce masa kaza, na ce masa kaza, na ce masa kaza, shi kuma ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. kaga sautin shi ba da sako. ita mai lumana ce, shi kuma ba shi da lumana. to wannan ita ce hanya ta biyu wajen gabatar da, wato mutum ya bayanin kansa na kusa da shi ya gane. sai hanya ta 3 ita ce ba furici ba ne, ba kuma sauti ba ne, ishara ta fuska. shi sake ce labarin zuciya ka tambayi fuska. in ka ga mutum yana murmushi ka sai na cikin farin ciki. in ka ga ya ɗaura fuska
yana cikin damuwa. Sannan kafaɗa tana ishara, in aka mutum magana ya haka, yana yin haka shi kenan an san yaƙi kenan. Kai in yi haka ya yadda kenan, yi haka bai yadda ba, in yi haka zo kenan, in yi haka tafi. Duk ba sai ce komai, wannan ta duniya ce. Duk wanda ka gaya wa a ko'ina ko bai san bihin ba na harshen ka sai ya gane me kake faɗa. Sannan wannan abin da ba magana ake ba shine alƙalami, kuma da shi ake rubutu, a rubuta duk abin da za a rubuta na ilimi da wane ne. To duk wannan magana ce, amma wacce take ba ta furci ba, ba kuma ta sauti ba. To da haka rubutu shine ya fi kowane abu tasiri a duniya dangane da rayuwar ɗan adam. Kuma duk wani achievement da ɗan adam ya yi a duniya da rubutu ne. Akwai alƙalama har guda 12 wanda da su duniya take tafiya, ba muhallin wannan ba ne. To wannan shine abu na farko dangane da abin da ake kira media, wato sadarwa. To sai ita wannan media da ta shigo a yanzu ake amfani da ita ta hanyoyin waya da intanet din nan. Akwai Facebook wanda 2004 aka fara yin sa a jami'ar Harvard ta Amerika. Ita kuma sun yi ne saboda ɗalibai idan za su fita daga makaranta sai kowanne a bashi, ko da sun tafi garurrukansu kowanne yana da damar da zai iya sadarwa da ɗan uwansa, kada alaƙa ta yanke. To wannan suka yi ta yi. To kuma da aka zo 2006 sai abin ya ɗaukaka, sai aka buɗa shi kuma aka ba kowane mutum dama, ba ma ɗalibi ba, inda ya haura shekara 13 to zai iya mallakarta ya kuma yi abin da yake so, amma bai saba wa doka da oda ba. Akwai kuma Twitter, shi kuma 2006 shi ma aka fito da shi. Akwai wani kamfani ana kiransa shi Obios, su suke amfani da shi dangane da abin da ya shafi harkarsa ta kamfani. To sannan wannan shekara kuma gwamnati ta ce ta ba da dama kowane mutum ma zai iya amfani da shi. YouTube shi kuma 2005 shi ma aka fito da shi, ya kuma ci gaba da yaduwa. To don haka waɗannan abubuwa na su harkar wayan nan ana yin su ne saboda wata manufa. Ta ɗaya shine ɗaukar labarai, mutum ya samu labarai. Na biyu koyarwa. Na uku haɗe kan mutane guri ɗaya. Na hudu shine sararawa, mutum ya samu ya ji sauƙi a rayuwa, ko ya gaji ko ya samu wata damuwa ya shiga don ya sami sauƙi. Sannan akwai kuma na biyar shine sa ido akan waɗansu al'amura da suke faruwa, a sa ido ana gani. Na shida shine tallata haja wadda ake yi, wanda yanzu na san duk mafi yawan ciniki online ake yin sa, illa akwai illa. san shari'a ta hana sai da kaya da daddare, kamar shadda da yadi da atamfofi da sarƙoƙi da makamantansu. Ka zo ka kunna fitilu da daddare, a zo a gansu kamar na gidan aljanna. An gari ya waye sai ka gansu dususu, ba haka suke ba. Haka shari'a ba ta son irin wannan. to duk kayan da kai tallata shi online ba ku dole ba ne in ka gan shi a fili ya zama daidai. in wani abin na ɗanɗano ne za ka iya zuwa ka siya, sai an zo ka ɗanɗana ka ji ba haka yake ba, domin 'yan kasuwa da yawa suna sai da abubuwa, musamman masu sai da kamar turaren wuta. Idan suna da nau'in da suke sayarwa, haka nuna musu ta waya ga wani nau'i ko irin wancan ne, a ce komai irinsa ne su gani, amma in ya zo suka karɓa suna sa a harshe sai su ji ɗanɗanansa ba wancan ba ne, kuma sai kasuwa ta bar su da shi. to da haka wannan ana tallata
kayan sayarwa da cikin gida da na waje, wannan ba komai ba ne. Sai kuma yadda ake gina tunanin mutane, ita ma a ciki ana amfani da ita a gina tunanin jama'a, yadda ake so su yi gabar ko su yamma ko su yi kudu ko su yi arewa, to duk ana samun wannan. To don haka a wa'annan su ne manufofin yinta. To sai fuskar da take da illa ita ko intanet da wa'annan abubuwan da ake amfani da su, na farko dai shine yada jita-jita. Ita ce illata ta farko, yada jita-jita. Kuma turawan yamma sun haddace, sun goge wajen gina jita-jita wadda za ta shiga. Mafi yawan gwamnatoci in kaga an kau da su, to da jita-jita ne. Jami'ar Baghdad ta yi bincike mai ƙarfi akan wannan social media. A ƙarshe abin da aka samu cewa mafi sharranta shine yada jita-jita. Hatta Saddam Hussein da jita-jita aka ci shi da yaƙi, aka samu ƙasar suka ƙi shi, Amurka ta samu nasara har aka zo aka rataye shi. Jita-jita ita ake yadawa da wannan abubuwa, za su zo ba a tantance su ba, sai mutum ya ci gaba da horarwa. Wannan illa ce. Ko munan yanzu duk wannan abin da ake cewa suna faruwa a ƙasar nan na fitintunan nan, mafi yawan ƙarfinsu jita-jita ne. Idan abin ya faru kashi 10, to ana ƙara jita-jita guda 90 don a karye zukatan mutanen ƙasa su rasa confidence a ita kanta gwamnatin. Wannan yana daga ciki wanda har yanzu mutanen ƙasar nan ba su gane sharrin da ake yada wayannan abubuwan ba. Akwai wani ɗan uwana ya taho daga Abuja, yana hanya, matarsa tana Amerika, sai ta bugo masa cewa yanzu an gaya musu ga mutum 50 nan a daidai guri kaza an kama su, an tafi da su, an shiga daji da su, kar kai duka fito daga Abuja. Sai ce ina kika faɗa? Ta faɗa. Sai ce to wurin miki ne a gurin da ke yanzu, ba abin da ake yi. Haka ake ta tuttura irin waɗannan abubuwan, an yi ɗaya sai a ƙara. Akwai wata manufa da ake so a cimma, a sa mutanen ƙasa zuciyarsu ta karaya a kan kansu, ƙasar ta zama ba a bakin komai take a gurinsu ba, su na ƙoƙari su fi su batta, kuma su butulcewa shugabanninsu, su kuma ƙibinsu a kan abin da za su taimaka musu a samu ƙasar daga cikin bala'i. To haka ake ta yi. Wani daga cikin illata wadda za ta yada irin wayannan abubuwan, ta lalata tunanin mutane. Sannan akwai dasa kiyayya da ƙullata da ake sawa a ciki. Akwai wani wasa wanda wataƙila nan ga mutane za su gan shi, har na ga limamin Saudi Arabia Mahirul Mu'aikili yi magana a kai. Wasan gem ne yara suke yi, in aka shiga ana yi, wani yana cinye wani, amma ba wani bane wasan sai ɗakin Ka'aba da wannan filin da ake dawafi da masu dawafi. Abin da ake a wasan shine a yi ƙoƙari wanda yake yin wasan ya karkashe duk wanda suke kewaye Ka'aba, sannan ya ci gaba ya samu dama ya tarwatsa ɗakin, to ya yi wini. Yana nan yanzu a wayoyi ana sawa. Gem ne shi. Mahirul Mu'aikili magana ce musulmi su faɗaka. Wannan abun yana da haɗari. 'Ya'yan musulmi suna ƙanana, ɗakin da kowa yake son ya je, iyamu da kakanninmu suke tafiya a ƙafa, sai shekara da shekaru su je, kowa yana munna in ya je, in ya dawo ma za ga ya zama wani basarake, ya zama sarkin mace, ya zama sarauniya. In yi magana ma daɗi ake ji. Da lokacin da amma ba su lalace ba ma, idan mutum zai daga Maka za a yi gayya a tafi kamar kilomita 30 a dawaki da jakuna da kekuna da kafa, a zo a taro shi ana zikiri, ana yaban Annabi alaihi salamu, a kashi gida. To aka fara yi wa yara ƙanana wannan, yaro ba shi da hankali, bai san lokacin da zai soma kullatar ɗakin, yana ganin ya samu dama ya rusa shi wani abu bane. 'Ya'yan kafirai kwa daman shi kenan, daman ba wani abu ne a gurinsu. To akwai wannan illar. Sannan daga cikin illata akwai rashin tantancewa
tsakanin lokacin nema da lokacin bayarwa. Abin da nake nufi da lokacin nema shine lokacin da mutum ke ɗalibta. Lokacin da mutum ke ɗalibta lokacin nema ne. In yana kan ƙuruciyarsa musamman a sakandare lokacin ake gina shi, ƙwaƙwalwarsa tas take, sannan jikinsa lafiya yake, sannan duk nawaye-nawaye na gidansu baya kansa, nawaye-nawaye na al'umma baya kansa. To ga wannan shine lokacin nema. Ba shi da wannan. Ba na mantawa lokacin da muna wannan makarantar duk daren duniya in na zo shimfiɗa ta ba zan yi bacci ba sai na haddace baiti 30 duk dare. Kuma in za a yi hutu malami zai zo ya mana lakca ta awa 1. In aka yi hutu na wajen kwana 90 muka dawo sai ce a tashi a dawo masa da ita. Haka ake. Wataran wani malami ba misiri ana ci da shi Ustaz Muhammad Hassan al-Jumai, sai ya duba a cikinmu akwai wanda ake kira tubushirin aji, tubushiri baya fahimta sosai, sai ya tashe shi ya ce masa ga kudi na saka ka karanta min hudubar da annabi alaihissalam ya yi a hajjin bankwana. Shi ne mara kokari gaba daya, amma da ya tashi yana karanta masa sai malamin ya fara kuka, cake kamar ina ganin annabi alaihissalam a filin arfa. Da ya gama sai da kudin ya bashi. Kaga wannan lokacin koyo ne. Idan muka shiga aji aka raba mana littattafai sai mu ce a ɗau kwana 14 muna da guru, kowanne ya je ya karance littafin duk abin da yake ciki. Sai mu zo a sa maka kujera kamar tutorial, a kewaye ka kai ta bayanin abin da yake cikin wannan littafin. Sai ka gama a ce ka gama tattara komai. In ka ce to sai wani ya ce ka bar point kaza ka bar point kaza. To in ya tana maka shikenan ya zama ƙarin alherinka. To wannan lokacin koyo ne. A wannan lokacin ba a son wani abu ya ɗauke ka, karatun kawai shine a gaban ka, shi ake so ka mai da hankali. Akwai daga cikin kwalik ɗinmu akwai wanda shi kullum sai ya cika foolscape 12 da bayani, kullum bai taɓa fashi ba sai dai ran da ba makaranta. Kwanakin baya sai ga wani ba amerika ya zo guri na yana research PhD yake yi, ya same ni sai ce profesansa ne ya turo shi ce zo ya same ni. da ya ce waye profesan ka, sai ce dan Najeriya ne. Ya sunansa sai ya gaya mun, sai na ga wannan din yanzu yana can America profesa ne. Sai ce masa malamin ka ne? Ce ce ka zo ka same ka kai mun bayani akan kaza da kaza da kaza. Na ce masa to shine na bashi labarin sa. Na ce ai a kullun ta Allah sai ya cika fullscape 12 da rubutu, ko bai taba gazawa ba. To lokacin nema ne, mutum baya sa wani abu a ransa banda wannan neman. To ita wannan harkar ta waya, a ita yanzu ba a iya bambance lokacin nema da lokacin bayarwa. Ɗalibai sai su tattara rayuwarsu akan wannan har ya zame musu matsayin wato addiction, ya zama idman. Kuma lokacin yana ta zirarewa ba tare da mutum ya ankara ba. Akwai wanda ya ce ya ɗauko littafi zai karanta, sai ya shiga irin wannan Facebook da sauransu, yana bin abin da ake, yana bi. In ya ga wannan sai ya comment, in ya ga wannan ya mai da ba da ansa, in ya ga wannan ya ce bai karanta shafi ɗaya na littafin da zai ba, kawai sai ya ji ladan yana kiran assalatu. To wannan ita ce illata ga mutum wanda yake koyan karatu. To sannan da shiga cikinta ta hanyar da mutum zai ce sararawa kawai yake ji daɗi, da kuma wanda in ya shiga ciki alheri zai haifar. To shi ma ba kowa ne yake kiyaye wannan ba, don suna kiransa da larabci majarayat. Shi majarayat shi ne mutum ya dinga neman me su wane suke ciki, meye abin shiga na wane
income ɗinsa, menene expenditure inda yake kashe kuɗinsa, gidan wane mai ake ciki, wane mai yake ciki, wane mai yake ciki. To wannan majira ta ɗin yana daga cikin abin da yake lalata tunanin ɗan adam. To shi za ga mutane suna ta comment, suna ta bi, amma iyakacinsu nan kawai sai kauɗi kamar kuturwar tsauni, ba abin da ake yi ban da wannan. Kuma taimako ya fara yin ƙasa sai annamimanci. Me annamimanci shine ka yada labari da mai labarin baya bukatar ka yada masa. Yanzu shekaru 20 da suka wuce, idan mutum ya fada ruwa, kowa ya zo zai yada riga ya fada don ya tsamo shi, amma yanzu ya fada ruwa kowa ya zo waya zai sa ya dauka ya harba. kuda irin abu ne wannan, kowa waya zai dauka, yana tabin dumbin yana kiran hagu, amma kawai waya ake sa ana dauka, kowa sai ya tura wa duniya shikenan. In gobara ce ta tashi tana ci, maimakon a yi kokari a kashe ta, kowa in ya zo wayarsa zai dauka yana ta tura duniya. To wannan shine illar da ita take da shi. Sannan hangaren harkar ilimi wato aiki da sana'a shi ma cinyewa take. Akwai ran da wani babba ya zo wajena yake ce min ya je ma'aikatarsu ko kula da lafiya ne, yaga ana ta shigowa da marasa lafiya emergency, sai ga yarinya a zaune kawai wayarta take ta shiga, tana ta yi, ana ta kawo mutane rangaran kai, ta bai san lokacin da ya fuske wayar ya kunduma mata a sharba, amma ba abin da ya dame ta da abin da yake gudana, wayar ta kawai take yi. Haka harkar auratayya, shi ma mai gida in ya zo yana da irin wannan addiction din, in ya dinga sauraron waya yana ta yi, matarsa sai dai ta ji asalansa, ba za ta san me ake ciki ba. Wani ko mace ce za ta yi haka, wani kuma da ɗan da matar da uban duk haka suke, ba abin da suke iya hasalawa sai wannan ɗin. To shi ma yana daga cikin illolinta. Wani lokacin takan kawo mutuwar aure. Sannan mace da yawa sukan keta alfarman mai gida, mace al'auran mijinta ce, to sai ta fesa ado, ta yi ado, ta yi kyali, sai kuma ta saka a waya sai ta nuna wa duniya. Wannan mijinta ne kawai ya kamata ya gani, ko kuma haramanta, amma ta nuna wa duniya wai murna take akan haka. Sai ta haifi ɗa ko ya, wai ɗan kyakkyawa ne ko ya kyakkyawa, sai ta sa su a waya tana harbawa. Da yawa ana zuwa min da yara suna ta firgita da daddare, suna mimmiƙewa, suna numfarfashi. In aka kawo aka ce masa addu'a, nakan ce ana ɗan sashi a waya ana harbawa ne? In aka ce yi, sai ce to a daina, baki ne ya faɗa masa. Wannan shi ma yana daga cikin abin da ita wayar take yi. Sannan kuma haka mazaje su ma matansu sukan kashe musu kasuwar aure, shi ma ta hanyar waya. Idan mai gida yana da 'ya'ya kamar 6-7, sai mai ɗakinsa ta ce zo mu ɗau hoto mana, sai ya zauna ga shiga ta ga yaran, sai ta ɗauka. In ta tashi sai ta saki, in ya je yana neman aure ya zama alallami, zai lallame waccan, sai kawai fallasa shi, sai ta ga ai 'ya'yansa 7 ko 8, sai ta ce ba ta yi. To shi ma haka makalama ne a ciki, mata sukan yi wa mazaje ta hanyar ɗaukan wannan, sai su saki. To sannan a cikin illolinta akwai rashin kula da priority. Mutum ya gane cewa abu kaza ya fi amfani, shi ya kamata na yi, na bar kaza. To waɗannan a dunkule, ba zan ci gaba da faɗar illolin ba, a nan zan tsaya. To sai amfanin ita wannan social media din. Daga ciki mu musamman a jami'a muna ganin amfaninta dangane da hana sata ta jarrabawa ko kuma runtu. Misali, mutum ya zo yana yin masters ko yana phd, kuma kai ne supervisor sa, ko kai ne principal discussant nasa, sai ya je ya samu littafi da wani ya yi, sai ya kwafo
sai ya rubuto maka format sai ya kawo ya ce ai ga format ɗin da na yi akan abu kaza nake so zan yi. To in ka karɓi format ɗin ka duba kai gyare-gyare ka bashi zai je ya gabatar. In aka zo wajen board of examiners aka zauna da shi aka tattauna, principal discussion zai duba, shi kenan a bada approval sai ya ci gaba da aiki. To wani kan je ya ɗauko wani littafi da wani ya yi a wata jami'ar sai ya kawo muku. In ya kawo muku, in ba ku bincikawa to sai ku ba shi approval. In ya tashi sai zai dinga ɗebowa yana rubutu yana baka kana gyara yana shigarwa, an gama sai ka muku ku ba shi masters ko phd a bagas. To wannan harkar ta yanzu tana hana wannan. Ko ni akwai ɗalibin da ya mun haka, ni ne supervisor sa, aka zo ya kawo littafi sai da ya gama kaf ya zo muka ce sannu malam wane, ai wane ne a university din Abuja shi ya rubutu akan wannan, ce ga kofi, sai ya shiru. To da ba wannan da ake bincikawa to sai ya sha, ya ɗauki na wani ya yi wanki kurin an karba. Sannan a cikin amfaninta akwai sauƙaƙa zirga-zirga da kuma sauƙaƙa lokaci. Idan za a yi jarabawa mu a university dole akwai moderation da ake yi. To da sai ka ɗebi takardun gaba ɗaya ka tafi wurin moderator na jami'ar da aka zaɓa, ka je ka zauna a wuni ana ta yi sai an ga moderation ya sa hannu a dawo. Amma yanzu examination officer yana zaune ta abin nan ɗinsa, me kuke kiran abin wannan ba sifan Allah zalla mallayansa to gudanar da ni mana abinda email sai emailin ɗinsa kawai a tura masa sai gama gyare-gyaren sai turo muku shi kenan, ba ɓata lokaci ba tafiya ba haɗari ba komai, shi kenan an gama. To wannan yana daga cikin amfaninta. Sannan ana amfani da ita wajen samun littattafai na reference wajen karatu. Ɗalibi zai shiga ya samu littattafai manya-manya wa'inda bujimai suka rubuta, wataƙila suna da wayar samu a kasuwa ko kuma suna da tsada, sai mutum ya shiga ya same su. Waɗansu na san zai same su a araha, waɗansu kuma sai a ce siya, amma ko sayan zai yi da sauƙi ake samu. To ana samun wannan. Ko kwanan nan a Madina muka je mun sai wani littafi da wata bajamushiya ta yi akan Annabi alaihi salam, amma abin ya burge kowa. Mutuniyar Jamus sai kuma kafira ce, ta yi magana akan Annabi, su magana mai ma'ana. A Madina muka duba muna so, suka ce akwai, amma sai an siya, kuma ba za a ba mu a Madina ba sai an zo Maka. Duk dai wani kare-kare haka muka samu. Littafin yana da kyau, to ina daga cikin amfaninta wannan. Sannan daga ciki akwai sararawa kai, mutum yakan shiga cikin wa'yansu abubuwa wanda zai samu sauƙi na layarwa ko ta gajiya ko ta damuwa, ya shiga wani abu wanda zai taimake shi ya ji sauƙin rayuwa. Sannan ana iya shiga ciki a sami gogewa ta harshe, domin mutum yana iya samun abokai a wani harshe da yake so ya goge, wa'yanda su suke amfani da harshen na uwa ne, ya haɗa kai da su su dinga magana, imma turanci, imma larabci, imma faransanci, to sai a ƙaru, imma hausa, don mutum yana so sai ya ƙaru. Sannan haɗa guruf irin na sakafa, in na ce sakafa shine kalca, a haɗa guruf a irin wannan, wanda in an yi shi zai taimaka wajen sanin harshe. Misali mu yanzu a Hausa an fara kaiwa matsayin da in ka ce da yaro shan koko ɗaukar rai,
sai yaro ya firgita. Yaushe ko ya dawo haka, wai shi a gurinsa ɗaukar ran mutuwa, bai sani ba. Irin wannan yadda karin magana take, yadda bahaushe Allah ya sa ya goge yake da abubuwan mamaki. Kaji ya ce mugunta fitsarin kwabo, in za ka haƙa ramin mugunta haƙa shi gajere. To da irin wannan wata irin al'umma ce mai basira. A lokacin iska akan ci ɗan jinjimi, kaga duk bahaushe yana da abubuwa cewa da zaman banza gara aikin kishiya. Ta nuna bahaushe mutum ne da bai yadda da zaman kashe wanda ba. Duk yadda ba a san kishiyan nan, duk wanda ya ce a yi muke kishiya daman ta ce in ana rabon ajali ba ka zai yi. Amma duk da haka sun ce da zaman banza gara aikin kishiyar. Kaga bahaushe mutum ne mai son yin aiki. To duk a irin waɗannan za a shigar. Haka tsari na abinci wanda bahaushe yake da shi, wanda a duniya ne in ba kar a ce ne fankama ba, da wuya ka samu mutane da suke da abinci irin bahaushe mai kyau, mai iri daban-daban ko mai daɗi. To a samu wannan tsari na sana'o'i wanda za a samu, tsari na zaman gari yadda za a samu tarihi na al'umma su gane kansu. Yanzu misali, wata rana muna karatu da yara akan ta'alimul muta'allim, sai ce shi ilimi huwa al-hisnu yunji min jami'i sada'ili, birni ne da yake tsarawa daga dukkan tsanance-tsanance. Sai na ce ta yaya ake so a gane? Ce ba su sani wace to ku kalli birnin Kano, tana da ganuwa da ƙofofi, kowace ƙofar da kyaure, tana nan an mata laso a lokacin da ake laso din. Sannan a cikin ƙwaryar birnin akwai gonaki cikin fadala. Kusan me fa'idar gonakin? Ko da yaƙi ya zo an rufe ƙofofin gari, damuna ta soka za a noma abincin da zai isa mutanen garin. Sannan a cikin birni akwai kasuwar kurmi, sannan akwai kuma kasuwanni na cikin gari, akwai fulful, akwai kasuwar rimi, akwai adakawa, sannan akwai karofi na daganda, karofin kwalwa, karofin zage, karofin ina ne, karofin wanka da shuni, duk akwai su a ciki. Sannan akwai kuma majema ta gangamo, majemar kaza. Sannan akwai kuma cediya, a ce cediyar feru, cediyar kuda, cediyar kaza. Sannan akwai rimi, a ce rimin kira, dirimi kai, dirimin zungura, dirimin arbabi, dirimin kai gama. Da ce wannan duk magabata sun tsara shi ne da yadda gari zai zauna rankata kaf, ko me zai taso na bala'i suna da abin da za su rike kansu, ko shekara biyu za a yi ba a fita ba. To a sami irin wannan wanda za a samar da guru wanda ɗalibai za su dinga yin karatu su iya. Ba na manta lokacin muna yara a gida za a zaunar da mu, a je mana mu faɗi ice guda 100 wanda ba shi da kaya. Wadda za ta ja abin za ta ce banda ɓaure, banda sabara, banda sansanin ɗan sarkin itatuwa, itace mara kaya. Sai ka ce zogale, itace mara kaya, darbejiya, itace mara kaya. Sai ta lissafi daga nan da ka kuskure ka ce kurna ka faɗi, ko ka ce magarya ka faɗi, ko ka ce aduwa ka faɗi. To haka ake raya kwakwalen yara, a raya harshe ya tashi ya fito ƙarara a gane. Sannan mawaka in sun yi waka a samu wanda za a iya gane wakar me take nufi. Wa musamman kamar Shata yana yin waka ya ce wai ruwa da yawa aka baiwa doki, in yi kaɗan sai dai mai doki. To sai sun bincika har a gano malaman adabi mai Shata ke nufi da wannan. Ruwa da yawa aka baiwa doki, in yi kaɗan sai dai mai doki. To wanne ne fi muhimmanci, mai dokin ko dokin? To kaga sai ka san harshen, sana za a iya gane me saƙon. To wannan yana daga cikin amfaninta in aka yi za a goge. Sannan da kuma rubutu da karatu, ita ma mutum zai saba da yawan yin karatu ta hanyarta, yana shiga yana bi, suna karanta abubuwa da sauran ɗalibai 'yan uwansa. Sannan ana kuma amfani da ita ta hanyar shirya wato conferences, tarurruka na duniya ana iya yi. Kuna daga kasashenku sai ku gabatar. Kwanakin baya an yi wata
akan alƙalami, gudunmawar da alƙalami yake barwa a rayuwar ɗan adam. A Indonesia aka yi, nima na gabatar da fefa akan muhimmancin alƙalami guda 12 a rayuwar ɗan adam, wanda babu wani abu da zai fita daga rayuwar ɗan adam face alƙalami ne ke sarrafa shi. To kaga amfaninta ne ba mu tsallaka ko ina ba, an yi kuma duk duniya ta amfana, an tattauna da su. Ana yi a India, a Iran, a ina ne duka irin wannan. Sannan kuma ana samar da daura ta koyar da ɗalibai lokacin hutu ta hanyar wannan. Sannan lokacin da aka yi lockdown ɗin nan, mafi yawan karance-karance ko har yanzu ma ƙasashen turai ta hanyar ta online suke koya mutane karatu. To wannan daga cikin wato amfaninta ita social media. To nake ga watakila ba zan ci gaba da yin bayani akan haka ba, ana ya kamata na sa aya, illa kawai abinda zan ce ɗaya ne, shine sakona. Ita wannan social media da dukkan dangoginsu kaf, kowannensu ba shi da laifi, neutral, kowannensu neutral ne, ba mai laifi, ba inda yake karkata wajen alheri, baya karkata wajen shari. Shine muhaid da larabci, muhaid, a tsaye ita guri ɗaya. An san waye mai laifi? Operator, wanda zai amfani da ita shine mai laifi. In ya saka ta alheri sai ya girbi alheri, in ya saka ta a gurin shari to sai ya girbi shari. To ita haka take. Don haka nake jan hankali ga shugabanni, tunda ta zama haka take, ita mai amfani da ita shine mai alhaki, shi Allah zai tambaya. Kamar yadda annabi alaihi ba mu labarin wani mutum mai kudi ko masarauci ya abin da ya ga dama, ya gina binni, ya shirya za a yi biki kasaitacce, ya huta shekara guda, daga shi sai 'yan fadarsa. Sai da aka rufe aka sa sojoji da tsaro, sai wani bako ya zo ya ce sai ga sarki. Aka ce ba dama, ya bugi kyauran gari ya girgiza. Menene? Ya ce bako ne. Ya ce ai mala'ikan ɗaukar ne, ranka za a ɗauka. Sai sarki ya ce wayo dukiya kin cuce ni. Sallah ba dukiya dama ta yi magana, ta ce ka cuci kanka dai, ni ala ce sai inda ka sani. In ka saka ni alheri zan yi amfani, ka saka ni a shari zan yi. So da ka baka sa ni alheri ba za ka zarge ni ba, kanka za ka zarga. To ita wannan social media ita ma haka take. Kuma ta sa ta alheri zai girbi alheri, in sa ta a shari zai girbi shari. To don haka ne kiran da nake yi cewa bangaren guidance and counseling a dukkan makarantu a ƙara ƙarfafa musu gwiwa, su zama suna jawo hankalin ɗalibai, suna haskaka musu hanyoyin da in suka bi za su ci riba kuma ilimi zai bunƙasa, ta hanyar sanin ilimin addini da matsaloli na fikihu da suka fi damun mutane a nusar da su. Abinda ya shafi advancement na technology a ce su bincika su gani, da tarihi na ilimai iri daban-daban da irin gudunmawar da masana suka ba wa duniya ta fuskar ilimi, to shi ma a haskaka musu, wannan ya kamata su bi. Wanda na wannan ƙasar tamu lokacin da turawa suka zo sun tabbata wa'yanda aka samu masu ilimi a Najeriya, wanda kowannensu ya fi profesan Ingila karatu, sun samu sama da mutum 40,000 a nan Najeriya, sama da mutum 40,000, kowannensu ya fi profesan Ingila karatu. To saboda haka a ɗora su akan wannan su tashi su yi bincike wanda abu zai ɗaukaka, sannan a ɗora su akan wato abin da ya shafi adabi na Hausa, adabi na Turanci, adabi na Larabci, wanda da shine mutane za su iya magana, ta burge kowa, za su iya mallakar zukatan kowa, kuma su yi rubutu mai ma'ana. Sannan karfafa musu guya wajen yin bincike wanda za su samu dama su dinga yin rubutu wanda za su dinga tura shi ya zuwa wato duniya. Wannan a dunkule
shine abin da zan iya cewa a dan wannan lokaci mai wato takaitacce. wannan na fatan Allah madaukin sarki ya karba abin da muka yi daidai, wanda muke kuskure Allah madaukin sarki ya fi mana, kuma Allah ya sa wa lokacin namu albarka, Allah sa yadda su a ciki. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. wanda suka shirya taron kuma Allah ya saka musu da alkhairi, da yadda aka fidda allura na roƙon Allah ya mai da dutsen Uhudu a mahallinta. aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin.